Paris on the beat. Kaine nafarko kai na sani ya soyayya yarasulallah kaunar ka zuciya ta zarce wa mizani ko a kwatanta. Kaine nafarko kai na sani ya soyayya yarasulallah kaunar ka zuciya ta zarce wa mizani ko a kwatanta. Da fari zan sa sarki jalla rabbani, mamallaki na shi ne yayi zamani, buri na raina ni ma yi mun sani, wayyo roƙon da nake nima a cikin buri na wage ma'aiki ya zama ya amsa ya jalla rabbani. Na yau dacewa ni na farko kai na sani a soyayya yarasulallah kaunar ka zuciya ta zarce wa mizani ko a kwatanta. Kai na farko ni kai zan wa soyayya, ban ci kamar ka ba babba dai na duniya, san ka na dauka ba ranar da zan tsaya, wayyo daɗi yana cikin gaunar mafi kunya, rabbi ka sani cikin inuwar nan da ka ba masoyansa na yau hutawa. Tafi zuma zagi ƙaunar mijin Hafsa, nurin Allah nurin haske yana gunsa, haskensa ne ya haɗe kusa har da ma nesa. Ni na sami abin so ba batun kunya, zan ba shi kulawa komai wuya tsanani zan nuna ƙaunarsa ko za na macewa. Kai na farko kai na sani a soyayya yarasulallah kaunar ka zuciya ta zarce wa mizani ko a kwatanta. San ka ne sanadi na farin cikin ruhi, kasa zan ture harbi na harsashi, da kau da kai daga duk wasu masu yin haushi, ku da fagen daga ni za na dau mashi na soki maza ta ya zama na